Gaskiya wannan labarin zan kawo muku shine a cikin damuwa da kuma bakin ciki. Domin mun hangi rundunar sojin Najeriya ta tafi gwajin wani makami ko mu ce atisaye, wanda ta je ta yi wannan gwajin ko ta yi wannan atisaye ne saboda barazanar tsaro da ake da ita a cikin fadin kasar, wanda akwai yiwuwar Amurka za ta shigo cikin kasar, wanda wannan makami da ta gwaji da shi shine babban abun bakin ciki ga mu 'yan kasa kuma 'yan kishin kasar Najeriya, wanda wannan makami da Najeriya ta yi gwajin sa abun kunya ne a idan duniya kuma abin tozarta ƙasa ne. A ce za ta je ta yi gwajin atisaye, wai ta je ta yi atisaye da wani makami da ƙasar Rasha ta kera wannan makami, wanda duniya ta gama yayin wannan makami tun shekara kusan 50, sama da 50 da ta wuce, wanda wannan makami mallakin ƙasar Rasha ne, an kera shi ne tun 1962, wanda kuma a ce sai a yanzu Najeriya za ta yi gwaji ko ta atisayen wannan makami. Tabbas wannan abun kunya ne, tabbas wannan tozarci ne ga ƙasa da kuma mu 'yan ƙasa. Ya kamata a ce Najeriya yanzu ta wuce a yadda Najeriya take da matsayi a idan duniya, yadda Najeriya ta girma, ya kamata a ce ta ma daina siyan makami a kowace ƙasa, tana kera nata ne. Bari a ce wai tana gwaji, wai tana atisayen wani makami da aka daina yayin shi a duniya tun shekara wajen 70 da suka wuce a duniya. Gaskiya wannan abin bakin ciki ne, kuma mun ji haushi, kuma mun yi ala wadarai da wannan yunkuri na gwajin soja.